Comrade Awal Bello, a yau muna son mu tattauna akan tsohon dogarin tsohon shugaban ƙasa General Sani Abacha, wanda aka fi sani da Major Hamza Al-Mustapha. Muna son mu san your personality, sannan muna son mu san how deep or how far do you know about Major Hamza Al-Mustapha. Da fatan kana tare da ni? Thank you very much, Madam Charity, for giving me this wonderful opportunity. Sunana Comrade Awal Bello Damadami, the former PRO, Public Relation Officer, Department of Computer Science, Federal College of Education, Zaria, kuma tsohon President, Computer Science Department, Federal College of Education, Zaria, sannan former PRO, Student Representative Council, SRC, FC Zaria, and as well the former campus officer, Student Representative Council, Ahmadu Bello University, Zaria. Alhamdulillahi, zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan Major Hamza Al-Mustapha. Major Hamza Al-Mustapha an haife shi ne a 1960, wato 1960 kenan, a wani gari da ake kira Unguru, jihar Yobe State. Bayan an haifi Major, ya yi rayuwarsa a wannan gari na Unguru, sannan kuma alhamdulillahi ya yi makarantansa, wato ya fara tun daga primary zuwa secondary ya yi a wannan gari na Unguru, wanda daga nan ya wuto nan garin Kaduna, inda ya yi aikin soja, ya shiga aikin soja kusan a sirrance, wato ta hanyar wato NDA, Nigerian Defense Academy. Bayan wato asalin Major ya samu horarwa na soja, ya yi ci gaba da gwagwarmaya da kuma nasarori da ya samu sakamakon kasancewar shi mutum mai gaskiya, mai adalci da kuma riƙon amana. Barrister Abdullahi Murtala, a matsayinka na masanin doka na ƙasa, akwai wasu allegations ɗin da suke tafiya ko kuma zan ce sun afku akan Major Hamza Al-Mustapha in several places whereby har ya kai shi na zuwa gidan gyaran hali for like 15 years, if I may remember. For like 15 years, sa'annan har Allah yau ya fita, and we're talking about him today because all this is all about him. So me za ka iya faɗa akan abubuwan da suka faru? Assalamu alaikum warahmatullah. Na gode ma Allah da na tsinci kaina a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, na inda aka zaɓo ni ɗaya daga cikin samari daga jihar Kaduna don kasancewa a cikin wannan zaure mai albarka. To alhamdulillahi, ni sunana Abdullahi Murtala. Na yi karatun Diploma in Sharia and Civil Law a SIL, Center for Islamic Legal Studies da ke ABU Ahmadu Bello Zaria, a class of 2015-2016. Bayan nan na tsallaka zuwa Niger Republic, inda na je jami'an Abubakar Ibrahim na kammala LLB na a 2023. Alhamdulillahi, baya ga kasancewa na ɗaya daga cikin matasa kuma 'yan gwagwarmaya, especially a fannin harkar siyasa, an zaɓe ni cikin wannan program ne don na yi magana akan wani gwani wanda kuma ya kai a kira shi da suna gwani. Alhamdulillahi, Major Hamza Al-Mustapha mutum ne wadda a cikin arewa mu abin alfaharinmu ne Allah ya ba mu mutum irinsa. Dalilina na faɗin haka shine, idan aka ce maka mutum mai amana, to a wannan duniyan abu ne mai matuƙar wahala
ka iya zaƙulo wane ka ce wane yana da ma'ana wane yana da amana. Dalilin faɗin haka shine a duk inda ka yi fira da jama'a daban-daban akan Major Hamza Al-Mustapha za su ce maka shi ba ɗan siyasa ba ne, alhanin ma waɗanda suke faɗin haka ba san menene ma siyasa ba. Za a ce ai shi jami'in soja ne, ita siyasa riga ce kamar yadda rigan soja riga ce. Kana iya shiga aikin soja ka zama soja, daga lokacin da aka ganka da rigan soja ka zama soja. Daga lokacin da kai ritaya za a sai dai a kira ka da suna tsohon soja. Abin da nake so in magana akan, ana magana akan demokradiyya. Just of recent on 12 June mun yi celebration na demokradiyya a Najeriya, wanda alhamdulillahi matasa da dama a baya waɗanda suka kai shekarunmu su ne suka samu yabo daga gwamnatoci daban-daban don ganin bajintan da suka nuna wajen harkan kawo ma ƙasa ci gaba. Amma a wannan lokaci da muke ciki babu wani matashi da za a ɗauko shi a ce an yi recommending ɗinsa a matsayin cewa ya yi gwagwarmaya wa ƙasa har ya samu wannan girmamawa na musamman. To alhamdulillahi muna ganin cewa Major Hamza Al-Mustapha shi uba ne wanda a kowane lokaci idan ya sanya matasa a gabansa su ne kuma mafarkinsa, da su yake buƙatan cewa ya ga ƙasa ta canja, da su yake buƙatan ya ga ƙasa ta zama abin da ta zama. Baya ga haka kuma da ne magana, ana magana ne still akan demokradiyya. Wannan demokradiyyan da muke cikinta har tsawon yau shekara 22 kenan idan ban manta ba. In Allah ya so yadda ina so in tabbatar maki da cewa shi ne ma'assasan wannan demokradiyya da muke ciki. Bayan mutuwan mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa late General Sani Abacha, a wannan lokaci duk wani soja da ke gidan gwamnati ya shiga taitayinsa sakamakon cewa ya san Al-Mustapha zai iya zama shugaban ƙasa. Amma ya yi stepping down, ya kira General Abdulsalam Babangida, General Abdulsalam tsohon shugaban ƙasa wanda muna yara mun gani a gidan TV, don a kan idonmu mun gani muna yara ƙanana, da akwai fareti da aka yi daban-daban wadda is part of my memory da ba zan manta ba. Aka sanar da shi General Abdulsalam a matsayin shugaban ƙasa. Baya ga haka kuma Al-Mustapha ya stepping down, sai bayan nan kuma abubuwa daban-daban na bita da kulle suka dinga biyowa a cikin rayuwarsa, wanda mu ɗauka a matsayin cewa wannan abu ƙaddara ce irin wadda Allah ya masa don ya gane cewa ga yadda rayuwa ta kasance.